ke na sanya a rai alkawarin da na yi na saka a zuciya ba zan bar shi ba. Mai hanzari ta ga sannu komai na da lokaci, shi sa ashe idan ya yi maka mu bai da tabbaci. A sanadin so ne yau gani kamar mahaukaci, da ambaton abar sona ni kai ke na sa gaba. Na fita a cikin daji domin na shakata, sai na jiyo kuka da tsuntsu to nan ne na gaskata. Zulaiha ce na haɗin rai kamin ma na ambata, sai na jiyo karanci ranan take na shi gafar gaba. Kadari iska ke ido kwalla suke zuba, ruwan sama yana ta saukowa zuciya da nazari. Wa zai ba ni gumfakewa kamin in shigo gari, sakirwa rage ta yi sanyi na jiki da garradi. Na dawo na kwanta gida abun kamar ba zan tashi ba. Ni Mustapha da Ahmad na shaida so da kwai wuya, shi ya saka na tsara labari na kan masoyiya. Amma abin da yake yi min zafi a zuciya, zana faɗa amma kuma ne uduri sai wa karta gaba.